Wata rana idan muka dubi baya sai muga cewa duk da mutanen da muka sani mun taba kasancewa mu kadai, amma kadaici wani abokin kwarai ne, yana karfafa ni, yana min jagoranci, yana bani damar koyon abin da ba zai iya yawa a koye sa ba. Kuma sai a lokacin nake jin kaina ni kadai nake shirya ma komai. Kuma kar ku manta cewa kawai waɗanda suka ɗauki kasada na bacewa don neman hanyar kansu watakila suke samun kansu. Kadaici wuri ne na tsarkakewa, yana bani damar sanin ko ni waye, kuma yana yantar da ni daga abin da ban kasance ba. Kuma ku sani cewa mutumin da ke bin jama'a galibi ba zai huce wannan jama'a ba, a yayin da wanda ke tafiya shi kadai zai iya kasancewa inda kowa bai taba kasancewa ba. Waɗanda ke bin wasu kamar tumaki ba za su taba sanin cewa da gaske ne ba, alhali kura ba ta taba damuwa da ra'ayin tumaki ba. Ban ce dole ne ku ji ku ku ci gaba ba, wannan ya dace ne ga waɗanda ke yakar faɗa su kadai, waɗanda ba su taba samun wani tallafi ba duk abin da suke. Kar ka taba bin kowa, ka saka jari akan